Wace makaranta ko course ya kamata ɗalibi ya zaɓa idan ya tashi rijistar JAMB? A wannan gaɓar akwai abubuwa guda uku da ya kamata a ce ɗalibi ya yi la'akari da su kafin zaɓar course ko kuma makarantar da ya kamata ya karatu. Abu na farko shi ne fahimtarsa. Mun sani cewa tun daga matakin sakandare akwai ɗalibai da suke da fahimta a ɓangarori daban-daban. Ma'ana tun a sakandare wani ya fi gane lissafi, wani ya fi gane ilimin biology, wani ya fi gane chemistry, yayin da wani ya fi gane physics. A irin waɗannan abubuwan su ne ɓangarorin da ya kamata ɗalibi ya lura da su. Shin wani abu ya fi ganewa? Wannan abin shi ne ɓangaren da idan ya faɗaɗa shi a jami'a ake ganin cewa zai samu fahimta kuma zai fi masa sauƙin karatu. Kada ɗalibi ya ɗauki ɓangaren da zai zo ya fara daga foundation. Magana ta gaskiya karatun high institution ɗori ne, ma'ana ba farkon abu ba ne. Dole mutum yana da buƙatar ya zama yana da foundation a wannan ɓangaren kafin ya je ya karanta shi a jami'a. Don haka fahimtar ɓangaren da ka fi ƙwarewa zai taimaka matuƙa wajen zaɓar kalar course ɗin da ɗalibi yake so ya karanta a jami'a ko kuma sauran manyan makarantu. Sai ya duba ya gani a wannan ɓangaren waɗanda kusa-kusai ake da su daidai da subject ɗin da ya fi fahimta. Sai abu na biyu, alfanu. Mun sani kowanne mutum ko da ba ta ɓangaren aiki ba yana so ya mori karatun da ya yi. Akwai buƙatar ɗalibi ya duba ya gani shin wannan abin da yake son karantawa yana da alfanu? Akwai wani alfanu da zai samar ga al'umma da kuma shi kansa? Yana da value? Domin magana ta gaskiya akwai karatun da idan an yi shi daga baya yake zama kamar gara babu. Duk da dai ilimi baya faɗuwa ƙasa banza. Sai abu na uku shine ƙarfi. Ƙarfi yana magana akan iko da mutum yake da shi na yin wannan karatun. Yanzu ta yiwu wani ɗalibin ƙwaƙwalwar shi tana kawo wutan da zai iya yin karatu a ɓangaren medicine, ma'ana ya karanta ɓangaren cikakken likita ko kuma a wasu ɓangarori kamar su tuƙin jirgin sama pilot. Amma kuma a zahirance ƙarfin da iyayen shi suke da shi ko shi yake da shi ba zai iya ɗaukar nauyin shi wannan karatun ba. A wannan gaɓar ƙarfi ya zama variya, ma'ana akan wannan abin da ya fi sauƙi shine ya haƙura ya canja zuwa ɓangaren da zai iya ɗaukar nauyin kansa. Ko kuma a'a a ɓangaren zaɓen makaranta wannan jami'ar ya matsayinta. Mun sani karatu a jami'o'in jiha yana shan bamban da karatu a jami'o'in tarayya ta fuskan kuɗi. A jami'ar tarayya kowane ɗalibi yakan biya kuɗi ɗaya ne, yayin da a jami'ar jiha ɗalibin jiha ya fi alfarma ya fi biyan kuɗi mai sauƙi. A wannan ya kamata ɗalibi ya duba shin jami'ar nan ta tarayya ce kuma jami'o'in tarayya sun fi tsada. Yawwa. Sai ya duba ya gani jami'ar nan ta tarayya ce, idan ta tarayya ce za ta nusu kowane ɗalibi a wannan makarantar daidai suke, sai ya gani ƙarfinsa ya kai ya biya. Idan kuma jami'ar ta jiha ce, a jihar yake, idan a jihar yake falillahi alhamdu zai biya kuɗi mafi sauƙi, amma idan ba a jihar yake ba to wannan a nan karon ya kamata ya duba ya gani ƙarfinsa ya kai. Wannan shi ne. Allah ya ba mu sa'a.